sai kaga suna tafiya sun kai guda biyu gulma suke, ku je ku gwada ku bincika ku gani. Sai ɗayan tana ce to ni ina ruwana da su, me ya dame ni, ban da matsala a duniya, yanzu ina da jari na yi ta zuba adashe, ina da jari na 2000, me ya damuwa na. Na daɗe ina nazartan wannan abu, ba ta da damuwa da ɗai duniya, ba ruwanta da su yi ta yin abin da suka ga dama, yanzu ita ba damuwanta ba, tana da jarinta ta yi adashi ta kwashe 2000. Kai ka rantse da Allah tun zamanin Saddauna kai abu, kuma abun ko wata 3 bai kai ba. Sai na gane kan cewa ashe ƙoshin nan da wadata Allah yana sawa a cikin zuciyar bawa ne kawai, in ya sa mar shikenan sai kaga ya ƙoshi. Don haka muna da kyakkyawan abin koyi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan gabas za ta sa in ce kuma kai ma ka ce tun da ka fahimta cewa kowa ya bi rayuwa a hankali.